masoya yau aka zane yau ta zamani zan so na nuna murna ta dan kar yan uba su game ni yawa kuma da gwalfa yau sun yi aure da hawa udainoni Allah shi sanya alkhairi da zaman lafiya ina shirki iya zama sular samun yayaye mutanen sahi Allah shi sanya alkhairi ya kare dukan shari samu zama cikin tsari. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. A yau ne muka kawo cikakken bidiyon auren Aliya Tok wanda kuma sani da suna Madagwal. Farko idan yau ka fara shigowa cikin wannan channel mai albarka ka shiga MSOT TV ka danna subscribe sannan ka kana ƙara domin samun ingantaccen bidiyoyinmu da zarar mun ɗora. Ku kasance da bidiyon kamar haka. Kuban kiɗan masoya yau aka zane yau ta zamani zan so na nuna murna ta dan kar yan uba su game ni yawa kuma da gwalfa yau sun yi aure da hawa udainoni Allah shi sanya alkhairi da zaman lafiya ina shirki iya zama sular samun yayaye mutanen sahi Allah shi sanya alkhairi ya kare dukan shari samu zama cikin tsari ku guje mai ungori Allah sanya albarka ya kare dukan shakka Allah ya sanya aurenku ya zama za ya cece ku gobe can gaban Allah ya zama silar kai ku aljanna a yare masoya yau ranar wuce ba'i mugun ji da mugun gani Allah ka karshe dan shiga tsakanin su Allah ka hada azzukan su Allah ka lirwanta muka sa gaba dan mu muna da ban mu makwataka da Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam albarkaci Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi nuru wa rahmatan lil alamin zuhuruhu adada man madami halika man baqiya man sa'ida minhu wa man shaqiya salatan tasfiq al-adawati bi'ad salatul la gayat al-hawa la manta wa lan qida as-salatul da'imatan bi yamika ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman misli zalika bi sirri al-qur'an ay fatiha bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. One plate one man. Da bread you is not kayan ciki a zuba min irin wannan ne ba. Babu kayan ciki na kai. A zubo shi. Ai wannan ba kayan ciki. Ba ba shi da No, I can't. Wannan you are is not kayan ciki, you are is that this is a blend. Za ka mai kayan ciki a cikin. Alright, so yes sir. Za ka. Jama'a a girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya baka yan uku sau 13. لا إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا اغفر لنا Amin. Amin.